amarya, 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 amarya. Yau ranar murna ce, auren soyayya ne, ga amarya da ango nan, kowa yayi takawa. Hamza kai yau ango ne, gani sai ba amarya nan, ka rike ta amana ce, kai ne aka tantance, Allah kai ya zaɓa, ba fasa faɗi zamba, aure riba babba, ni ma wata ran zan yi. Na gode. Amarya, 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 auren soyayya, ni ma wata ran zan yi, Allah kawo nawa, ni Ahmad na yi takawa. Kene sai baki damke amana, Hamza ango zai miki gata. Kene sai baki damke amana, Hamza ango zai miki gata. Maza ango zo gaba, ke amarya zo gaba. Maza ango zo gaba, ke amarya zo gaba. Kene sai baki damke amana, Hamza ango zai miki gata. Kene sai baki damke amana, Hamza ango zai miki gata. Kene sai baki damke amana. Ke amarya na san kina da tarbiyya, idan ango ya shigo ba wata kunya, ki bude idanu ki je ki nuna biyayya, idan kin yi hakan ake kira soyayya. Zaman aure ke amarya ɗauro niyya, ibada ne ke amarya yar soyayya, ki share hawayen mijinki kin hau hanya, idan yayi fushi ki je ki tausasa murya. Zaman aure in akai fada da shirya, a ba juna hakuri zaman tarayya. Shawara ce a gare ku ke amarya da ango, auren soyayya, ni ma wata ran zan yi, Allah kawo nawa, ni Ahmad na yi takawa. Kene sai baki damke amana, Hamza ango zai miki gata. Kene sai baki damke amana, Hamza ango zai miki gata. Kene sai baki damke amana. An yi aure yan uwa suna yin murna, kanne na Maryama suna yin murna, iyayen ango suna taya ku da murna, abokan ango suna taya ku da murna, ƙawaye na Maryama suna yin murna, iyaye na Maryama suna yin murna, ni ma Ahmad ina taya ku da murna. A ranar auren dina yin nizan taka, ga amarya, ga amarya, ga amarya. Na gode. Ke amarya zo gaba, maza ango zo gaba. Ke amarya zo gaba, maza ango zo gaba.